masoyina shugaban masoya ne gun rasu lubaudaya sayyidi abubakari da biya masoyina shugaban masoya ne gun rasu lubaudaya ciki farko rabba na maka gida kai kake zuban komai inda zo da kokuna ko ina naje kai ne kai ka motsa motsina karaban dubun nazari sake wanke kirjina rabba na salatin ka kai dadi ga mai girma Shugaban da dacancan da usayi na alfarma Mai isar da ba farko mai wuya ga mai nema Rabbana da ziranka gwargwadon ikan girma Rabbana da alaye har sahabu sanya su Bana manta shewin nai so nake na sabe su Rabbi sada maulaya ya dade yana san su Sayyidi Sharusani dan gidan mijin Hamsu Tunda dai na kare ta baitu kansa zan faru Dole za a ce waye to ku dan yi sauraro Shugaban sahabban nan baitu kansa zan saro shi ya aura addini lokacin yana gwauru ya ilahi ya allah ya majiga mai ruku da muhammadul mahi zil jalal mai iko baitu kan ga haska su kan ga masu na karko ya ilahi da famuncin daga suna dauko Sallama nake yi ma ya tinin tunanina kai nake ta hankoro ba dare bare rana tunda dai da hakkin ka ya dade a kirjina ya kamata in bayar jan da shi nake kwana wai ina musulmai ne me kuka yi wasadiku sadiki a wan fari garkuwar masoyinku karkaman ta ranan nan tambayar makajinku wacce zai aran tsaiwa ya kaso su sadiku duniya kiyama ka mutattara su ba saura shi ya fara amsawa musu da fakiran sira Zo ka gane zance na dan saya ka saurara shi ya goya addini kan ya zo hanin saura ban cire guda dai ba banda anbiya ulla sayyidi abubakari ka cikin ibadullah shi ya fi su alkhairi har zuwa gurin allah karkaja hadisi ne daga gurin rasulullah tahane yace ka abu bai kace ga sadiku gashi rabbu mai girma ya kira shi atiku nan da nan ya daube ge bagiji bare shakku karkaja hadisi ne dan ka gane sadiku Sayyidi Abubakari da biya masoyina shugaban masoya ne gun rasu lubaudaya masoyina wa ya kai rasulullah dan fahimci zancina shi abubakar sadiq daga cikin ma'aikina
rabbana ya kage shi karkaja azanci na ni kadai na zan farko zan fito ina kamshi mazina baya na ta fada in kiyamata tashi wanda zai biyo baya ni na sa a tashi shi shi kadai ya ban komai dole nai tsubaye shi waya kaya sadiku du kuce da ni babu shi ya baiwa annabu du sai da ya zabo babu duniya kiyama kau babu za ta ce babu babu wanda ya kai shi karkace yana aibu je ka bincika malam babu dai kwatancinsa kadai ya ja sallah musdafa a bayansa wanda rabbi yayi magana cibda cibda muryarsa randa musdafa yace dan anu na girmansa kai kuja dukan da maradu kuce da ni kunja babu ja ku kyale mun babu tuna basaja shi ya karba addini babu tambayar hujja wanda duk ya kyare shi zahiri yana danja wacce zuciya ce ne za ta ce tana kinka karkace musulma ce dan kwata kin bai maka kai tuno shi rai hijira yadda yayi wa banzan ka kai kadai abubakari rabbana ya gaishe ka dole ne a kyale ba jarumi a wanfari ka riga shiga da wuri kai kaje da mai sauri sayyidi abubakari wa yafi ka labari kai ka fara karewa musdafa dukan sharri lafiya aba Aisha da'ira ta soyayya sha sali aba asama ka kashe maras dunya waya hauku jerarka wadda ba abun saya yadda kai wa manzo na ko anbiya suna baya anbiya gaba dan su sun taya shi yaki ne baba shi yaje Uhudu dan Badar sa dauki ne kai Hunaina hango shi mai kashe magauta ne randa za a zo Makka garkuwar ma'aiki ne kai maza fice malan ya wuce kalin sadi da'ira ta soyayya ba wuya ya tausafi bai shiri da mai raini yanzu sai ya sa kaifi ba wuya a zama gawa dan ku an yi mai karfi nan da so na yanke ta fada ne masoyinka sayyidi abubakari na dade ina sanka ko aran kiyama ma nai ruko dake zarka ban sakinta duk wahala har zuwa gaban zanka